a nan Jos an yi mata da aurenta da yaro makoci ya ɗauke ta suka je zina ga jariri, mutum ya mutu, wallahi ya kwanta ya mutu. An samu matan da ta yi wa mijinta ƙarya za ta tafi biki ko za ta je wani guri ne ma, ta je ya kai ta har tasha ya sa ta a mota, aka je ashe ta je ta bar musu kuɗi, ta fita ta ce ta yi mantuwa, ta kama hanya ta tafi hotel, a hotel ta mutu. An kira mijinta an ce masa ga matar ka wuri kaza dauke wa, yace a matar yanzu na sata mota ta tafi Kano, ba ita bane. Aka ce ka zo dai, ko an sace wayanta ne, aka ce ka zo dai ga matarsa. An yi taɗin wata yarinya ya gama da zina da ita, ya sauke ta a mota, yana nan ta sauka kenan yana kallon ta za ta tsallake titi, ta je tsallake titi mota ya taka ta a idansa, ga zina ga datti a jiki. Kin san lokacin da zaki mutu? Na san lokacin da zan mutu. Ke yanzu ba za ki tanadin kwanciyar kabari ba, ba za ki tanadin gamuwa da ubangiji ba. A duniya fa ake aiki, a duniya ake aiki. Idan fa an mutu shikenan aiki ya kare, sakamako kike jira. Duk abin da kika shuka kina mutuwa shi zaki girba, walau khairan walau sharran, shi zaki girba. Mu ji tsoron Allah mata, akwai aiki fa. To